Masu sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da hantsi kenan. Labaran rana kuke saurara daga nan sashen Hausa na BBC. Inda za ku ji cewa a karon farko tun baya da Hamas ta kai hari kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, abinda ya sa a sassan yakin a Gaza, Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya samu nasarar zartar da wani hukunci da ya yi kirarin da gaggauta tsagaita wuta a tsakanin ɓangarorin biyu da ke rikici da juna. Me ya faru yayin kada ƙuri'ar da Kwamitin Tsaro a Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira a ranar Litinin 25 ga watan Maris na 2024? Ƙudirin dai aka amince da shi ya ce dole a gaggauta tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da 'yan gwagwarmayar Falastinawa saboda watan Ramadana da ake ciki, abinda ake fargabar ko matakin zai ɗore baki ɗaya. Ƙudirin mai lamba 28 ya koma buƙaci a gaggauta sakin dukkanin waɗanda aka yi garkuwa da su, sannan a tabbatar da kayan agaji na isa Gaza. A ranar 1 ga watan Maris da ma'aikatan lafiya na Gaza an kashe mutum fiye da 30,000 a yakin da ake. Suwaye suka kada ƙuri'ar a ƙudirin? Ƙasashe 14 mambobin Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka kada ƙuri'ar a kan ƙudirin, kuma ciki babu waɗanda suka amince da shi, to amma Amurka ta ƙauracewa zaman kwamitin. A baya Amurka ta yi watsi da ƙudurori guda 3, sannan ta ƙauracewa 2 a lokutan da dama na cewa ƙudurorin ba za su taimakawa wajen sakin mutanen da aka yi garkuwa da su ba, kuma ta ce ƙudurorin ba za su alaƙawanta harin da Hamas take kaiwa ranar 7 ga watan Oktoba ba. Ƙudurin na baya-bayan nan mambobi 10 da ba na dindindin ba a Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka bullo da shi a ƙarƙashin jagorancin Mozambique. Jakadan Isra'il Majalisar Ɗinkin Duniya Gilad Erdan wani Marshal Isra'ila ta yi a game da ƙauracewa Amurka a wajen kada ƙuri'a. Matakin Amurka ya haifar da zaman ɗarɗar a tsakanin da ƙawarta Isra'ila akan hare-haren da ake kaiwa. Jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Gilad Erdan ya ce abin takaici ne a yau ma kwamitin ya ƙi yin Allah wadai da harin 7 ga watan Oktoba. To amma duk da haka ya fahimci cewa ƙudirin matakin Hamas ga garkuwar Isra'ila, inda ya ce hakan ya saba dokoki ƙasa da idan aka zo batun dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su gida, ya kamata kwamitin ya ɗauki mataki da ya ce Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya soke yin wata tafiya da ya yi niyyar yi zuwa Washington. To amma mai magana da yawun ma'aikatan tsaro Amurka John Kirby ya ce gawar da aka tsara yi tsakanin ministan tsaro Isra'ila Yoav Gallant da mai bada shawara kan harkokin tsaro Amurka Jake Sullivan ba fashi. Daga ƙarshe dai Gallant da Blinken suka gana ranar Talata. Ministan tsaro Isra'ila Yoav Gallant da mukarrabansa, muna so mu tabbatar wa ministan tsaro na Isra'ila cewa Amurka za ta ci gaba da goyon bayan Isra'ila yayin da ake yaƙi da Hamas, in ji Kevin a wajen taron manema labarai a ranar Litinin. Ya ce matakin Amurka na ƙauracewa kaɗan kada ƙuri'unsu baya yana nufin ya janye akan manufofinta bane. Ya ce Amurka ta ƙauracewa kada ƙuri'a ne saboda kwamitin ya gaza alaƙanta akan Hamas.
Kevin dai ya ce babu abin da zai canza akan manufofin da kaɗan ciki wata sanarwa da ofishin Netanyahu ya fitar kamar haka, inda yake cewa sanarwa fitar yake a Amurka ta manta da matsayina na baya wanda ke da alaƙa da sanarwa tsagaita wuta da kuma batun sakin waɗanda aka yi garkuwa da su. Rasha da China na cikin ƙasashen da suka yi watsi da ƙudurori biyu da Amurka ta fitar a kan rikicin Isra'ila. A ranar Juma'a ne jakadar Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya Vasily Nebensky ya ce Amurka ta jagoranci wani ƙuduri, to gaskiya siyasa ce kawai. Ya ce hakan zai ƙara wa Isra'ila dama ta rinƙa yin abubuwan da ta ga dama a Gaza, sannan su kuma al'ummar Gaza za su ci gaba da fuskantar barazana da ƙalubale iri-iri. Jakadan China a Majalisar Ɗinkin Duniya Zhang Jun ya ce Amurka ta gaza bayyana ainihin abin da ke nufi akan kamfanonuwan kan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Rafa.